Arewan waka ne AMC Kashana Production. Jamu muje soyayya mai daɗi, nazarin ƙauna ne mi takun faɗi. So ne yarda a cikin sake ta zumuɗi, an jajirce zuma ta zarce riɗi. Komai sanadi ne ke sanya nishaɗi, na yarda da ke tun banyo aunewa. Sirrin zuciya ta ba zai karewa, ina mutu ke ce sanadi ba waiwa. Tunda soyayya ta bakiyo karɓawa, lissafi na ke ce lissafi na, mai ɗaki na kuma uwar ƴaƴana. Da ke ƙaunata to ba zan yi hawaye ba, burin raina ke ce tintini ba wai ba. Ke cetawa ba zan sake hawaye ba, kuma kyakkyawa so ne ban yi da wasa ba. Mai tarbiyya ga ilimi kuma san kowa, ni burina in same ki ina fata. Mai tarbiyya ke ɗaya ce kyakkyawa ta, da za ki amince min tintini na huta. Labarin zuciya fuska ake yin tambaya, ni ma na yi nazari kuma ciki na yi bibiya. Fata na in kasance tare da ke ne lafiya, ki amince min kar da ki bar ni in dinga magiya. Ga ni ki jalin zamina, ke kika zamto burina, soyayyar ki a ruhina ita take yin damuna. Ba dare kuma ba rana akan ki ba zan mana ba, dukan kulata na baki ki zo ki riƙe amana ta. Da ni da ke min yo dace, gani a yanzu mu daidaita. Kina fahimtar soyayya da nan nuna miki hajata, zama da ke tuni na shirya dukan sirrin mu ma'alkinta. Ba na san haka zafin so yake ni dai da ban fara ba, soyayyar da take a cikin raina ki gani ban boye ba. Ke ma sai ki gani ki amince min ni ba da dabara ba. Ni da ke ce burina, ke kika zama lissafi na. Daure mai sona kin sani sona da daɗi, cikin ta akwai ƙauna ita ce ke sani shaɗi. Na san kin yarda kin ga yau ina da kauɗi, bini da ƙauna ke kika zama sahibata. Da ke na dace kin zarce min duka mata, kina